بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, sauran ɗaliban ilimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu domin bitan wani ilimi daga cikin ilmomin addinin musulunci, wato ilimin hadisi. Daga ciki kuma za mu faro daga farko ne daga cikin littattafan da su ne farko-farkon littattafan da ake farawa, wato littafin al-manzumatul baiquniya. Wannan littafi ne wanda waƙe ne na baitoci 34, wanda mafi yawan wanda suke fara karatu a cikin wannan ilimi suna farawa da shi. Amma kafin mu shiga cikin bayanin littafin ko kuma shi karatun da ke cikin littafin, za mu ɗan yi muƙaddima ko gabatarwa ko kuma ɗan bayani yalwatacce haka akan wannan ilimi na hadisi. Wannan ilimi yana da sunaye da yawa. Ana kiran shi ulumul hadith ko ilmul hadith, ana kiran shi mustalahul hadith, ana kiran shi ilmul athar, ana kiran shi da wasu sunaye da yawa. Amma mu za mu takaitu akan ainihin sunan da ya haɗa kowanne daga ciki, daga baya sai mu zo mu cire wanda muke so a ciki. Wato za mu ɗauki suna na ulumul hadith ko ilmul hadith da ifradi ko da tasniya. Ulumul hadith menene shi? Ilimin nan ba a iya tarifin shi a haka kai tsaye, sai an gano abin da ke cikinsa tukuna. Da farko idan aka ce ilmul hadith ana nufin ilimin hadisi ne wanda zai magana akan karkasuwan da ke ciki a cikinsa. In aka ce kuma ulumul hadith ana nufin to hadisi ne da ilmoma da suka kawwana shi, kamar irin da ya ulumul qur'an. Idan aka ce ulumul qur'an mun san ana nufin ilmoma ne su an-nasikh wal mansukh, al-makki wal madani, suwar al-qur'an da sauransu. To shi ma ulumul hadith idan aka faɗa wannan abin da ake nufi kenan, wato wasu ilmoma da suka haɗu suka ba da wannan ilimi. Al-imam al-hafiz as-Sayuti, babban malamin nan da muka sani, wanda ya rasu shekara ta 911, ya ɗauko a cikin littafinsa Tadribur Rawi maganan al-imam al-allama Abu Shama. Yana cewa ulumul hadith al-an thalatha, wato ilmoman hadisi a yanzu a wancan lokacin da yake magana guda uku ne. Na farko shine haddace hifzul mutun wa fiqhuha wa ma'rifatu gharibiha, wato haddace hadisai da karanta su da sanin kalmominsu, ma'anonin kalmominsu, da sanin darussa da hukunce-hukunce da ke cikin wa'innan hadisai. Wannan shine na farko. Na biyu kuma ma'rifatur rijali wa ahkamil isnadi wa tamyiz sahihi min as-saqim, wato sanin ilmun rijal, wato tarihin wa'innan ruwat din da ake kawowa a ce wani an wani din nan, to wa'innan ruwat din nan masu riwayatan hadisan, to a san su wane ne su, a san tarihin su, a san hukuncin su na adala da rashin adala, na hadda da rashin hadda. Sannan kuma da bayani akan wanda wannan shine zai isar zuwa ga bayani akan ko sani ga hukunce-hukuncen wa'innan hadisan na inganci ko na rashin inganci. Abu Shama bayan ya faɗa wannan maganan sai ya ce wannan ilimin yana da amfani. Duk na farko ɗin haddan hadisai ya ce shine mafi muhimmanci, mafi amfani. Ya ce na biyun nan kuma yana da amfani, sai dai saboda littattafan da aka rubuta da yawa sun wadatar, ba sai an wahalar da kai an ta karanta shi ba. Ilimi na uku a cikin ilimin hadisi ya ce shine rubuta hadisan da yawo zuwa amso hadisan, wato kai ta dawwanawa, kai ta rubutawa, ka sami littafi kai ta dawwana hadisan
ba dawwanawa kadai ba wai maganan ka je ka karanta ko ka haddace ko abin nan ba a dawwanawa ya zama kana da maktubat naka na hadisi, ka je gari kaza ka ansa hadisi, ka je gari kaza ka ansa hadisi. Wannan zuwa gari kaza ka ansa hadisi da sauransu din nan ba ana nufin a wancan zamanin bane wanda ba za ka iya samun hadisan ba sai ka bar garin. Ana magana ne akan irin zamaninmu yanzu wanda idan da za ka je kasuwa za ka siyo duk littafin da kake so ka sami malami a garinku ya karantar da kai. To amma ka ce baka wadatu da wannan ba, za ka je wasu garuruwa akwai malam wane mai isnadi kaza, akwai malam wane mai ijaza kaza, akwai wannan. Ya ce to wannan shi ne na uku wanda shi ne mafi karanci a cikin muhimmanci, wanda wato bayani akan rihlat da sauransu. Wannan shi ne abin da ya kasa ilimin hadisi wato gida uku Abu Shama. Sai dai akwai munaqashat a cikin wannan magana. Da farko Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce akwai magana a wajen nan, domin abu na farko dai wa'annan abubuwan da ya faɗi suna haka ne, amma daga cikin munaqashat ɗin da suke cikin maganansa shine kismi na biyun nan da ya faɗi. Ya ce yana da muhimmanci amma mutum ba sai ya shagaltar da kanshi wajen karanta shi ba, wato ilmun rijal da ilmun mustalahil hadis da muke karantawa wanda shine zamu shige shi sosai. Ya ce to mutum ba sai ya damu da shi ba saboda an riga wallafa littafai akan abin nan. Sai Ibn Hajar ya ce wannan maganar nasa akwai matsala guda biyu. Matsala ta farko ita ce maganar shi na cewa wai an rubuta littafai a cikin wannan ai ba magana bane. Shi ma fanni na farko din wato haddan matanin hadisi da sauransu shi ma an rubuta littattafai a ciki. Yace kai da za a ce ma wanda aka rubuta na farko yafi yawa da ba a yi ƙarya ba. Yace kai ma wannan shine waƙi, shine tabbas. Littafan da aka rubuta a cikin rubutu akan matanin hadisi da sharhin hadisi da ghara'ibul hadis, wannan ba za a iya kirga su ba. Wannan shine dawawinus sunna da muka sani. Su ne su Muwatta al-Imam Malik, Musnad al-Imam Ahmad, al-Kutub as-Sitta, Sunan ad-Darimi, sunan irin wa'annan littattafan ga sunan barkatai birjik. Sannan kuma sharhin da aka yi wa wa'annan littattafan, in ka dauki Muwatta kadai ka duba sharhin sa zaka iya samun sharhi sama da 500 akan Muwatta. Sannan ka je Bukhari shi ma zaka iya samun akalla 200 zuwa sama. Sai yafi sosai amma wa'anda za a ce bugaggu wanda an san su. To haka kowane littafi in ka je zaka ga inda za a zo a auna a ce tsakanin ilmu mustalahil hadis wa rijalihi da kuma ilmu matnil hadisi wa fiqhihi, zaka ga ashe ilmu matnil hadisi wa fiqhihi din nan sun fi yawa. Wannan matsala ta farko kenan a cikin magana Abu Shama. Matsala ta biyu ita ce ya ce wai tunda an rubuta ya wadatar ba sai an karanta ba. Yaushe aka samu wannan ka'idan cewan idan an rubuta littafi shikenan mutanen masu zuwa ba sai sun karanta shi ba sai sun damu da shi ba? Ai ba haka bane abin. Abin ilimi ne, ana magana yanda za a iya tabbata a cikin kwakwalwar mutum ne, ba wai yanda zai tabbata a takarda kaɗai ba. Sannan bayan nan sai Ibn Hajar ya ɗan ƙara bayani akan muhimmancin wa'annan ilmoman guda uku. Ya ce lallai wanda ya haɗa biyun nan dai da na farko da na biyun, ya haddace matanin hadisi, ya san fiqhunsa, ya san wane ne dinsa, sannan kuma ya hada da ilimin mustalahul hadis da ilmu rijalil hadisi wato aljarh wa ta'dil. Yace to wannan ya kai a kira shi da faqihi kuma muhaddisi kuma hafiz, saboda ya hada abubuwan da ake bukata. Yace amma idan da zai zama ya takaito da na farko ne kadai, wato haddan matanin hadisi da sharhin kalmominta da sanin fiqhun da ke cikinta, to wannan faqihi ne ba muhaddis ba. Yace amma kuma da zai ce na biyun kadai zai karanta, wato ilimin mustalahul hadis da rijalul hadis da sauransu, wato na farko wanda ya haddace na farko kadai, wanda ya iya na farko kadai, faqihi ne, bai da alaka da hadisi, ba za a taɓa ce masa muhaddis ko hafiz ba. Amma wanda ya san na biyu wato mustalahul hadis wa rijalihi da sauransu, to wannan muhaddis ne, amma bai da haszi a cikin fiqhu in dai da wannan na biyun ya takaita. Yace wanda ko ya hada biyun nan to ya hada rabo mai girma. Ya ce da kuma mutum zai zama da na biyun nan da na uku ya samu, wato matsayin ilimin hadisi wato mustalahil hadis da jarhi wa ta'dil, sannan ya hada da rihlat da tadwin da sauransu da ijazat da sauransu, to wannan shi gaba daya hadisi ne, bai da alaka da fiqh. Amma
wanda ya ce shi na ƙarshen nan kaɗai zai karanta, na ƙarshen nan kaɗai, wanda shi wato iyaka kawai ya je ya karanta hadisai, ya je ya rubuta hadisai, ya ansa ijazat ba tare da ya san abin da ke cikinsu na fiqhu ba ko na ma'anan kalmomi ko kuma na hukunce-hukuncen su na inganci ko na rashin inganci. In ya zama abin da kaɗai ya iya kenan, to wannan yana da rauni sosai sosai. Wannan yana daga cikin mafi raunin malamai a cikin fannin hadisi, wanda shine wasu malaman suke ce masa al-musnid, wanda ya tattara ijazat ne kawai ba tare da sanin fiqhunsa ko abin nan ba. Saboda wannan shi baya da bambanci da kowa, da jahili da ba jahili ba duk za su iya samun wa'annan ijazat din. Iyaka ka je wajen malami ka ce masa ina son ijaza, iyaka ya rubuta maka. Ba irin ijaza ne mai sharuɗa na cewa sai ka karanta a gabana sannan zan baka ijaza ba. Wannan daga cikin tsara'ib da ake ruwaitowa na wannan. Akwai wani malami ana ce masa Sheikh Ahmad Rafi'u Tahtawi. Wannan babban malami ne a ilimin hadisi, wanda a zamaninsa, wanda shekara 100 haka baya kenan, yana shine ake cewa musnidud dunya ala al-itlaq, wanda a'la isnad fi dunya a wancan lokacin tana zuwa ta hanyar sani. Sheikh Ahmad ibn Muhammad ibn Siddiq al-Ghumari, wannan babban malamin nan na hadisi dan Maghrib da Misra, yana cewa ya je ziyaransa wata rana a matsayinsa na malaminsa, ya ansa karatu a wajensa, wato ya ansa yana da asanid da yawa ta hanyarsa. Da ya same shi sai suka gaisa, suka gama gaisawa sai yake ce masa, shi Ahmad ibn Rafi' al-Tahtawi din yake ce masa, aiko ga wani aiki da nake ta yi nan akan wasu asanid al-arba'un me sunan su ne, al-arba'un al-wadqaniyya, na'am, al-arba'un al-wad'aniyya ko wadqaniyya, na'am. Yace ina ta takhrijin su ne, ina son in fitar da su da isnadi na, ina son in fitar da turuq din su da wane ne da wane ne haka din nan. Sai yace dalibin nasa yace masa, wato Ahmad as-Siddiq al-Ghumari yake ce masa, ya imam, shin ka san cewa wannan asanid din, wannan ahadith din nan dukan su mawdu'ai ne? Yace subhanallah, mawdu'ai kuma? Yace ai mawdu'ai ne maulana. Yace ai da na san haka da ban wahal da kaina ba cikin wannan aiki. To wannan shine misali na wanda shi ba abin da ya sani sai wannan juz'i na ƙarshe din da Abu Shama yake magana. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar ya ci gaba da cewa wanda ya hada wa'annan ilmomin guda uku dukansu, to shine wanda za a ce mai kamilun fil fiqh wal hadith. Wannan alhamdulillah ya samu da abin da ake so. Na kawo wannan ne domin mu gane menene sasanni na ilimin hadisi, saboda mu shiga cikin bayanin menene ilimin hadisi, domin akwai bayanin da malamai ke yi, ilmul hadisi riwayatan wa ilmul hadisi dirayatan, amma wannan mukaddimar za ta sauwaƙe mana shiga cikin wannan abin, wanda ba za mu iya shiga ciki kai tsaye ba saboda ƙwarewar lokaci, wanda sai dai gobe insha Allah za mu ƙara bayani akan, wato za mu shiga cikin bayanin ilmul hadisi riwayatan wa dirayatan. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.